Nana kada ki yi min haka. Ina da yakinin ki kadai ce za ki iya. Saboda idan Umar ya duka ma Hajiya daga nan ne ta matsala za ta fara. MD, gaskiya ta kenan na gaya maka. Na kasa. Idan kana da wata hanya za ka iya biya amma ni dai gaskiya na kasa. Sam ni ban yarda da ke ba. Kawai ina kallon cin amana da rashin cika alkawari a tare da ke. Wanda ne ko ba zan lamanta ba. Tunda tun farko kin amsa za ki min wannan aikin kuma sai kin karasa shi. MD, da alama kanka a tushe yake. Gane abin da nake nufi. Kan MD ba zai taba toshewa ba. Amma ina mai tabbatar miki da ke yaudari MD. Gara ki tafi jikinki babu kaya. Dama shi yaro, idan wuta ba sai ya taka. Wallahi sai na saka ki cikin tara ba uku ba.